dangantakar alamar motsin rai, dangantakar alamar motsin rai da sauran alamomin rubutu, kamar yadda muka yi bayani a baya, idan aka ce dangantakan wata alama da sauran alamomin rubutu, ana so ne a duba waɗanne irin alamomi ne suke iya zama tare su yi makwabtaka, waɗanne ne kuma ba sa iya makwabtaka. Ita ma wannan da yake duk a cikin rukunin ayoyi take, ita ma alamar motsin rai duk wani abin da aya take iya zuwa tare da shi, ita ma tana iya zuwa tare da shi. Misali, idan alamar zancen wani ne ya yi masa tsawa, Musa ya daka masa tsawa, misali Musa ya daka masa tsawa, za a saka tsawon da ya masa nan, kai tafi can maƙaryaci, ko in an bashi haka ma kai tafi can, shikenan an game ya zo da alaman zancen wani. Musa ya daka masa tsawa, kai tafi can, sai ga alaman motsin rai, sai kuma ga alaman zancen wani, saboda Musa ne ya yi wannan zancen. Kun gami kenan ana iya samun zamantakewa tsakanin alaman motsin rai da alaman zancen wani. Misali na biyu da za mu bayar shi ne, duk dai muna ƙarƙashin alaman motsin rai. Mun ce a zamantakewa na farko alamar motsin rai yana iya zama da alamar zancen wani. Na biyu, alamar motsin rai yana iya zama da baka biyu. Za mu ba da misalin inda alamar motsin rai ya zo da baka biyu. Misali, an tambayi wani yana cikin damuwa, yana bayyana cewa ai wani ya rasu, ya mutu. Ya ce babu shi fa mutuwa, ko a ce ya rasu fa mutuwa, saboda ya jaddada wannan kalmar. Za mu saka shi ma a cikin yadda ake rubutun zube. Talatu ta jaddada cikin kuka. Talatu ta jaddada cikin kuka. Me ta jaddada? Ta ce ya rasu fa. Ko za mu sa babu shi fa. Ma'ana sai ta nuna ai wannan babu shi da take magana mutuwa, ko ya tafi, babu shi fa mutuwa, ma'ana mutuwa yi. Ko ta ce rasuwa yi fa mutuwa, in muka canza da muka sa rasuwa yi fa, rasuwa ya yi fa, sai kuma me ta ce mutuwa, rasuwa ya yi fa mutuwa, alamar motsin rai ne. Na faɗa muku ba na son misalai da baƙaƙen jimloli, amma dai ya zama dole ne saboda ana tattauna alamar motsin rai ne. Don haka kenan mun ga baka biyu, bakan na zuwa da alamar motsin rai, kuma alamar zancen wani shi ma na iya zuwa da alamar motsin rai, ta ciki yake da alamar motsin rai. Idan muka ga wannan, sai kuma mu duba mu ga menene ake tashi da shi yayin da aka sa alamar motsin rai. Shi ma alamar motsin rai ko ayar motsin rai tamkar sauran ayoyi ne. Duk inda aka saka alamar motsin rai to za a tashi ne da babban baki, saboda zancen ya ƙare, an tsaya a nan. Zuciyar ta kaɗin, an bugun, in mamakin ne an yi mamaki, don haka za a tashi da babban baki. Da fatan muna jin daɗin waɗannan darussa da muke dangane da ƙa'idojin rubutu, kuma da fatan za a nuna ana tare da mu ta hanyar yin subscribing a wannan tasha ɗin, da kuma yi mana tsokaci yayin da aka ci karo da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma a koyaushe ana iya yin tambaya
ma'aikatanmu za su duba domin ba da amsa yadda ya kamata insha Allah. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Da sunan Allah mai girma shi ke iko ko a ina. Ƙara basira a ƙwaƙwalwa ta wadda ke a cikin kaina. Da tsaro zance rarara da babu kure ciki ko sauna. Akan ta fasahar 'yan Hausa da ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina.